Masu saurare Assalamu alaikum. Abdullahi Sani Doguwa ke tare da ku ta cikin labaran rana na yau Litinin 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2024, wanda ya daidai da 6 ga watan Jumadal Ula na shekara 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina. Daga nan Himma Radio alfaharin manoma mu yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran aka saurara, amma kafin mu kai ga cikakkunsu bari mu fara ɗaukar rahoton hasashen masana yanayi tare da wakiliyar Sumayya Abdullahi. Hasashen masana yanayi na yau Litinin 18 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin karfe 1 na rana za a sami yanayi na sanya kamamin Celsius 33, yayin da karfe da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a daya. Da misalin karfe 3 makamancin yanayin za a samu a kamamin Celsius 34, yayin da karfe da gudun iskar zai kai maki 7 a duk sa'a daya. Da misalin karfe 6 na yamma ko da yardar Allah, washewar sararin samaniya za a samu a kan ma'aunin Celsius 30, yayi da karfi da gudun iskar zai kai maki 7 a duk sa'a daya. Daga bisani kuma yanayin zai canza zuwa sanyi a kan ma'aunin Celsius 28, yayi da karfi da gudun iskar zai kai maki 6 a duk sa'a guda. To a irin wannan yanayin ne dai manoman alkama ke fara shirye-shiryen tunkarar noman alkama na shekarar 2024. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma don yin amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma karancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi, Labaran Himma. To an gaishe da Sumayya Abdullahi da ta kawo mana rahoton hasashen masana yanayi. Daga rahoton hasashen masana yanayin kuma bari mu kai ga labaran gadan-gadan. Gwamnatin jihar Legas ta bayyana ƙudurinta na saka hannun jari ga matasa masu ƙirƙire-ƙirƙire don bunƙasa ƙarfin samar da abinci a jihar. A wani bangare na shirin Lagos Agriton, gwamnatin jihar Lagos ta baiwa ƙananan manoma da matsakaitan masana'antu a fannin noma da sarrafa abinci tallafin naira miliyan 100. Gwamna Babajide Sanwo-Olu, wanda mataimakinsa Dr. Obafemi Hamzat ya wakilta, ya jaddada mayar da hankali wajen samar da sabbin abubuwa da za su iya magance ƙalubale daban-daban da ake fuskanta a fannin sana'ar noma, wanda ƙarshe ke jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Ya kuma bayyana buƙatar da ake da ita wajen samar da hanyoyin magance matsaloli da dama, da kuma ƙudurin gwamnati na taimakawa matasa masu fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire da saka gasa a fannin noman kayayyakin amfanin gona. Ya jaddada haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar noma da samar da abinci da asusun samar da aikin yi na jihar Legas da kuma cibiyar samar da ayyukan yi ta jihar za su taimaka wajen sa ido da tantance ayyukan manyan 'yan kasuwa sama da 26 a cikin watanni 9 masu zuwa. Kwamishiniyar noma da samar da abinci ta jihar Legas Mrs. Abishola Olusen ya ce ta ayyana kamfanoni 26 da suka fi mayar da hankali kan harkar noma, waɗanda suka gabatar da shirin faɗaɗa kasuwancinsu domin samun wani kaso na tallafin naira miliyan 100 don samar da wadataccen abinci. To anan ma dai gwamnatin tarayya ta bayyana yadda ake isar da ayyukan amfanin gona ga manoma, da sake mayar da cibiyoyin noma da zurfafa cuɗanya tsakanin manoma da makiyaya da al'umma a wani mataki na ƙara samar da wadataccen abinci a ƙasar nan. Ministan noma da samar da abinci sanata Abubakar Kyari shine ya ayyana wannan mataki a lokacin da yake jawabi a taron majalisar kula da harkokin noma da samar da abinci karo na 46 wanda aka gudanar a gidan gwamnatin jihar Cross Rivers da ke Abuja a jiya Lahadi. Ministan ya jaddada cewa taron ya kasance wani dandali na tantance manufofi, shirye-shirye da ayyukan da ake da su a matakin ƙasa da ƙasa domin samar da haɗin kai a cikin harkokin kasuwanci, rayuwa da kuma bunƙasa fannin noma. Ya buƙaci mahalarta taron da su kiyaye ƙa'idojin
haɗa kai da haɗin gwiwa don gudanar da ayyukan noma da ƙalubalen da ake fuskanta na matsin rayuwa da kuma yunwa. Sanarwar ta ce gwamnan jihar Cross Rivers Basi Otu, wanda mataimakinsa Peter Ode ya wakilta, ya ce gwamnatin jihar za ta ci gaba da tallafawa ƙananan manoma da kayayyakin aikin noma da kuma tallafin kuɗaɗe domin ganin an sami ƙaruwar kayan abinci a ƙasar nan. Kazalika ya alkawarin cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya wajen aiwatar da manufofin noma na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu domin cimma nasarar samar da abinci mai gina jiki a ƙasar nan. To ma saurare kada a sha'afa, labaran suna zuwa muku ne daga nan Himma Radio Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Sai a dakace mu. Jama'a saurare barkamu da dawowa. Kashi na farko aka saurara cikin labaran rana daga nan Himma Radio, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. To a kashi na biyun masu ruwa da tsaki a jihohin Anambra, Ebonyi da Enugu sun ce cire tallafin man fetur ne ya janyo tashin farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyaki da kuma rashin ayyukan yi a ƙasar nan. Sun kuma danganta hauhawar farashin kayayyakin da ake ci gaba da samu da taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tsaro a Najeriya. Wani manomi mazaunin jihar Anambra ya bayyana cewa farashin kayan amfanin noma ya ƙaru tun bayan cire tallafin man fetur a ƙasar nan. Ya kuma ce dole masu hannu da shuni a fannin kasuwancin mai da ma sadarwa da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu kishin ƙasa su saka hannun jari a cikin harkokin noma. A cewarsa babu yadda gwamnati za ta iya magance matsalar hauhawar farashin kayayyakin abinci sai dai idan sa a dawo da tallafin man fetur. Shi ma wani dillalin doya a jihar ya danganta hauhawar farashin kayan abinci lokacin girbi ga taɓarɓarewar tattalin arziki, rashin tsaro da kuma faɗuwar darajar naira. To anan kuma dangane da rahotonmu na ko kun san na wannan rana ya yi duba ne kan bambancin da ke tsakanin noma na duke da kuma noman tsaye ko kuma noman zamani da ake kira a turance ko kuma noman zamani da ake kira vertical farming a turance, wanda ake yin shi a cikin gidaje, kangwaye da kuma takaitattun wurare. Wakiliyarmu Saudat Abdullahi mai harsashi ta haɗa mana rahoto kan bambancin da ke tsakaninsu. Rahotonmu na kokun san na wannan rana ya yi duba ne akan bambancin da ke tsakanin noma na duki da kuma noman tsaye wanda ake kira da vertical farming a turanci. Hakan ta sa muka garzaya zuwa gurin Dr. Bashir Barau, mataimakin shugaban makarantar kwalejin ilimin amfanin gona ta tarayya da ke nan jihar Kano. Ga kuma yadda bayanin bambancin nasu yake. Vertical farming kamar yadda ya fara ko kuma aka soma tunaninsa tun 1999. Saboda buƙatar samar da abinci da yawa, kuma kamar yadda aka ci noman tsaye ya yi opposing ko kuma ya yi contrary opposing, sai ya kauce mawa noman da aka saba da shi na duke ko kuma noma na horizontal, wato noman da yake a kwance. Yadda muka saba shi ne duk inda zaka je zaka ga noma ne kawai ake a gona haka a shimfiɗe, to shi kuma wannan maimakon noma a shimfiɗe sai kasance a tsaye ake yin sa, wato ana yin shi a tsaye ta samar da ko bango ko kuma waɗansu mazaunai waɗanda za su iya samarwa da shukokin a zaune, wato kamar ɗan tsani ne ake samar da shi, wanda shi wannan tsanin ake makalkala su shukokin a cikin wajen da suke zama. Kuma ɗan bambancin nasu da wannan shine mafi akasari shi vertical farming akan yi shi a ɗaki ne, inda shi kuma noma wanda ake shi naturally ana yin shi a zuba ne.
sannan kuma na biyu shi wannan noman na tsaye ba ƙasa ake yinsa ba, ana samun masa da mazubi wanda za a dinga zuba shukokin yana za su sannan kuma na uku yawa shi wannan noman tsayen wato ba kamar noma ba ne na da ake yin sa a fili a tarwatsa haka amin a tarwawai fili kamar na gona ana yin sa ne a cikin gida inda akan iya samo masa led na akwai led light emitting diode irin fitilan nan mai hasken gaske wanda take taimaka wa shukokin wajen samar da abinci. To yadda bambancin yake kenan tsakanin noma na duke da kuma vertical farming wanda aka fi sani da noman tsaye. Ƙarshen rahoton kenan. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran himma. To an gaishe da Saudat Idris Abdullahi mai harsashi da wannan rahoto na ko kasan wanda a wannan rana ya yi duba dangane da bambancin da ke tsakanin noma na duke da kuma noman tsaye da ake kira vertical farming a turance. To nan kuma shugaban kungiyar 'yan kasuwa da masana'antu na babban birnin tarayya Abuja ACCI Ameka wato shugaban kungiyar 'yan kasuwa da manoma na babban birnin tarayya Abuja ACI Ameka ya bayyana aniyar kungiyar na bayar da gudunmawa ga bangaren noma a kasar nan da yake jawabi wajen wani taron bikin baje koli na kamfanin Farm Food and Allied Technology da ya gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce mambobinsu na da burin saka hannun jari mai yawa bangaren noma da kuma tabbatar da haɗin kai da tsara manufofi don tallafawa masana'antu da bunƙasa tattalin arziki da ci gaban al'umma. Ya bayyana cewa idan ana son ci gaba da taka muhimmiyar rawa a fannin noma dole ne a sami haɗin kai da daidaito a fannin kirkire-kirkire, inda ya ƙara da cewa bikin baje kolin na da nufin cimma waɗannan manufofi. Ya ce manoma na sanya miliyoyin kuɗaɗe, wato ya bayyana cewa noma na samarwa jama'a miliyoyin kuɗaɗe da ababen more rayuwa da kuma samar da ayyukan yi da bunƙasa tattalin arziki. To daga ƙetare kuma an tabbatar da bullar wata cuta da ke saurin halaka shanu a wasu yankuna na ƙasar Birtaniya. Wata ƙungiya mai suna Blueton a ƙasar ta fara shirin kawar da cutar da ke yaduwa tsakanin dabbobin yankin, wacce ke iya kisan dabbobin nan take. Ma'aikatar muhalli, abinci da raya karkara ta Birtaniya a baya-bayan nan ta hana zirga-zirgar dabbobi a cikin yankin don gudun kada cutar ta mamaye yawancin gabashi da tsakiyar kasar ta Ingila. Majalisar kasar ta ce kungiyar Blueton, wadda ta fara tabbatar da shirin yaƙi da cutar da ke kama dabbobi, sun bayyana cewa cutar ta addabi dabbobin yankin Ingila ba tare da shafar mutane ba, kuma cutar ba a ɗaukar ta a cikin abinci. Ƙwayar cutar na yaɗuwa ne ta hanyar cizon da ƙwari ke yi wa wasu dabbobi, wanda galibi ke faruwa a lokacin da gari ke ɗaukar ɗumi. Rahoton ya ce wannan ita ce annoba ta farko da ƙasar ta Birtaniya a baya-bayan nan. Sai dai hukumomi a Birtaniya sun bayyana shirin ɗaukar tsauraran matakai domin daƙile bazuwar cutar da kuma murƙushe ta baki ɗaya. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran na rana na wannan lokaci, amma sai dai kafin mu sallama ka wasu daga cikin muhimman kanunsu. A cikin labaran kun cewa gwamnatin jihar Legas za ta saka hannun jari ga matasa masu kirkire-kirkire don inganta ɓangaren noma da samar da abinci a jihar. Duka kun ji yadda masu ruwa da tsaki suka ɗora alhakin tashin farashin kayan abinci a kan cire tallafin man fetur a ƙasar nan. Da ketare kuma kun ji yadda aka samu bullar wata cuta mai saurin kashe dabbobi a ƙasar Birtaniya.